A kowane wata kuma a kowane sati na ciki ana iya haihuwa. Sai dai ba a kowane sati ko a wani wata ake samun yaro ya rayu ba. A Najeriya duk yaron da aka haife shi a sati 27 zuwa 28 ya zama dole a saka shi a ɗakin yara wanda ake fito da su, wanda ake haifan su ba tare da sun ƙosa ba, a kula da su. A ƙasashe da suke da na'urori masu ƙarfi, masu inganci sosai wanda suka fi namu nan, tun daga sati 24 ma 23 idan aka haihu ana iya kula da wannan yaron har ya girma wasu yi wata 3-4 a asibiti kafin ma a sallame su koma gida. So a kowane wata, a kowane sati ana iya haihuwa. Amma ana so ciki ya kai aƙalla sati 37. A nan ne ka san yaro idan ya fito zai iya duk abin da ake buƙata jariri ya yi. Zai iya kuka, zai iya numfashi, zai iya tsotson nono ya sha wanda zai sa ya girma yayi lafiya. To shi ne.